yanzu soyayya Shobram ta fi jinin jikinmu, wallahi zan gaya muku billahi ladi Shobram ya wuce Allah. Abin da Shobram yayi Allah ba zai iya yin shi ba, ba zai iya yin shi ba, ko shi Allah sai da ya jinjina mai. Wannan gaskiya ne. Akwai lokacin da ma Allah da kanshi da ya ce kai Ibrahim kai karhi na. Wannan gaskiya ne. Ya ce Ibrahim kai karhi na da shawo ya tafakkuri shi ma Allah ya rasa gane wane ne Ibrahim. Wannan gaskiya ne. To wane Allah? Wai ballantana kai kana ganin ka dan adam. Bismillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ba'da assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Wallahi Allah baya kama mu da irin waɗannan miyagun laifuka da ake aikatawa. Allah ya sani muna jin zafi irin wannan kafirci da ake koyar da waɗannan 'yan tijaniya, waɗanda kuma malamai ne suke koyar da su. A kwanaki na sa muku bidiyon wani ana ce masa mai ɓarota, kuna jin abubuwan da yake faɗa akan shugabanninsu, akan shehinnansu, na cewa duk wanda ibe su koda sun yi sabo ko sun yi kuskure to su ba a saba musu, akan wannan gwadabe na sabo ake bin su. To ka duba yanda wannan yake ta'addanci ga Ubangiji, wanda mutane suna ɗauka wai sai an taɓa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shine ake jin zafi, bayan ga wanda Allah ya turo ya zo ya isar da saƙonsa. Matsayin Allah fa ba faɗai suke da annabi fa, ya kamata mutane su gane. Allah fa ba fa abokin aikin annabi bane. Allah Ubangiji ne, annabinmu bawa ne na Allah. To amma in an taɓa Allah sai mu ga mutane ba sa ma damuwa da taɓa Ubangiji da ake. Su damuwarsu sai an taɓa annabi. Tabbas duk musulmi aka taɓa annabi, ba wai annabi ba, abokanansa aka taɓa, wallahi zafi muke ji, ba ma annabin ba. To ina ga wanda Allah ya turo shi ya isar da saƙon nasa, wanda bawa ne a gurinsa. Ina fata an fahimta. Mutum ya zo ya farfaɗi miyagun maganganu akan Ubangiji kuma ya ci gaba da rayuwarsa, a ci gaba da zira masa ido. Malaman da suka koyar da shi suna nan kuma suna ganinsa ya ma burge, ya yi abin da ya dace a cikin wannan ɗariƙa, magunyar ɗariƙa, azzalumar ɗariƙa, me yaɗa wannan fasadi. Ubangiji Allah ka tsare mu, Allah karka kama mu da laifukan wawaye na cikinmu, Allah karka kama mu da laifukan shashashin cikinmu. Amma tashin hankali irin wannan wallahi ba ƙaramin musiba bace ba. Kuma mutane ku fahimci fa wannan laifi fa da ake wa Ubangiji fa. Mutum ya zo ya kaskantar da Ubangiji, ya nuna Allah ma ba komai bane, bai da wani tasiri na kusa ko na nesa, Allah bai da tasiri na komai. Allah kuma yana da haƙuri, kawai sai ya kyale mu. Allah ka shiryar da mu, Ubangiji Allah ka fahimtar da mu wannan addini. Allah ka fahimtar da mu wannan addini.